Bikin yan uwa abokai ne, Ango amarya, na fito jawabai ne, ango amarya, ran biki na aure ne, ango amarya, da auren nan masoya ne, ango amarya, yan uwana kuma aminai ne, ango amarya, aguna ai dukansu kannai ne, ango a amarya, wani bangaren abokai ne, ango amarya, Abubakar da Hafsa, sun yi aure, Abubakar Khadija, sun yi aure, Yes, a jasu na zo da waƙe. Ashe an ɗaura, an daura, Abubakar da Hafsa sun yi auren sunna. ashe an daura, An ɗaura, Abubakar da Hafsa sun yi auren sunna. da sunan Allah mamallaki mai raba mulki, sarkin nan mai bani agaji fayan aiki. Allah kai ɗaya ne nake wa bauta ban shirki, ka ƙara salati ga shugaban masadauki, aure sunnar ɗaha shugaba mai tsarki. Abubakar da Hafsa sun yi auren sunna. Ashe an daura, An ɗaura, Abubakar da Hafsa sun yi auren sunna. kai ɗaya tilo na Hafsa babbar gayya, ka tarwatsa 'yan maza dubu sun kwanda wuya, ka ja sun ja buhun kaya waza ya saya. Mu je zakaran gwajin dafin Hafsa amarya, ka rike ta Abubakar da gaske ba sanya, tunda auren ku kun gina shi akan so da kauna. Ashe an daura, An ɗaura, Abubakar da Hafsa sun yi auren sunna. Hafsa amarya batunki ne zanayi, karki ji waiwai zaman aure haƙuri za a yi, za ki ji manya suna faɗin canjin yanayi, sai ki yi gaskiya abinda ya ce shi za ki yi, kar da ki bar ƙawaye su canza miki ra'ayi, tunda mijinki na son kike ma sai ki Ashe dangana. an daura, An ɗaura, Abubakar da Hafsa sun yi auren sunna. yes a jasun waka ne nake muku take, na zo da salon kiɗan ba zata na yi waƙe, abun kamar da wasa yau ya zama gaske. Hafsa ta zama taka an ɗaura ba sake, Hafsa sai ki kula kin san haram ne leke, ki adana sirrikan mijinki kake bayyana. Ashe an daura, An ɗaura, Abubakar da Hafsa sun yi auren sunna. fara shiri Abubakar da Khadija, an ɗaura duk wuya kar da ka juya baya. Ƙara shiri, Abubakar na Khadija, an daura doya kada ka juya baya. Kai ma na san da ayarinka, Angon amarya, ango na Khadija zo mu taka, angon amarya, yan Nijar sun zo bikinka, angon amarya, murna suka zo su taya ka, angon amarya, in babu ruwa babu shuka. angon amarya. Abubakar angon Khadija mai taku da baya baya. Ƙara shiri, Abubakar na Khadija, an daura doya kada ka juya baya. Ai kai ɗin ɗan kasuwa ne, Angon amarya, da ka zo a hakan ka zartawa ne, angon amarya, ya tabbata kai mai rabo ne, angon amarya, samun ta Khadija nasara ne, angon amarya, ta sami yabo gurin mutane, angon amarya. mai ilimi ce Khadija ta samu tarbiyya. Ƙara shiri, Abubakar na Khadija, an daura doya kada ka juya baya. Ya daɗe yana yabanki, Khadija amarya, akwai mata dubu gabanki, Khadija amarya, ya tsallake ya zo gare ki, Khadija amarya, dan ɗabi'un da ke gare ki, Khadija amarya, kuma ya ce kin ƙware a girki. Khadija
murna. Ango amarya, Yayye kanne sun nuna murna. ango amarya, Waye ma sun nuna murna. ango amarya, Abokai ma sun nuna murna. ango amarya, Aminan angwaye da murna. ango amarya, Awwal ya nuna murna. ango amarya, Ali Sani ya nuna murna.